asirin rara ya tono dama ni na sani wallahi. In gemun dan uwanka ya kama da wuta, kokari ka kashe wuta gemun dan uwan naka. Fa da zafin ta European American University sun karyata sun ce ba su suka bawa Dauda Kautara honorary doctorate degree ba. Kar gani nan official website din suka kira shi da fake convocation. Asirin rara ya tono dama ni na sani wallahi. Gayi nan ga bidiyon nan wallahi. Fa da zafin ta European American University sun karyata sun ce ba su suka bawa Dauda Kautara honorary doctorate degree ba. Kar gani nan official website din suka kira shi da fake convocation da suwa ba da sa hannunsu akai a Nigeria ba. Kar gani suka ce the European American University has been informed of an article in the Nigerian press that states falsely that the university has held convocation today at Nickel Luxury Hotel, Abuja, Nigeria. This same incorrect information has been repeated in other Nigerian press. The university has not authorized any convocation to be held in this location today, and this event has been organized fraudulently without the knowledge or consent of the university. Ma'ana wannan can da aka yi a Abuja ba da sa hannu wannan jami'a aka yi ba, dan haka na ƙarya ne nan na cin amana ne. A nan paragraph din suka kira sunan Dauda Kautara, karara suka ce European American University has not conferred any doctorate degrees upon Dauda Kautara, Alhaji Ahmed Saleh da sauransu. All holders of degrees from university are listed in the register of graduates here. Suka ce these individuals wanda aka lissafo a saman nan are not honorants of the university. Ma'ana ba mu ba su lambar karamawa doctorate daga jami'an mu. Suka rufe da cewa wannan mutumin da aka ce ya rikice shi a wajen wannan taron mai suna Musare Audu Isiyaku fa mutumin ba shi da wani hurumi ko damar da zai je representant din wannan university. Najeriya kasan mu ta gado. Idan kuma kana so ka tabbatar da abin da na faɗa maka yanzu, ka tafi official website ɗinsu ka je Google ka rubuta European American University ka shiga, sai ka rubuta nan search, sai ka rubuta Dauda anan. In ka rubuta search shi ma kaga disclaimer kun gani fake, kun gani. Yanzu kaga jiya nake gani cewa da daddare an kai ma sojojin jamhuriyar Nijar hari su ma a jihar Yamma Tilaberi. Tilaberi kaga tana bangaren yamma, zaka iya cewa kaga daga bangaren gudun su Yobe, bangaren gefen har zuwa Borno kenan. Nan ne yammacin Nijar ai. To kaga wannan abu da ya faru na Nijar, Bahaushe yana wani karin magana wanda ni ban yarda da shi ba. Akwai gyara a ciki. Shine in kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, shafa mana ka ruwa. To ba gaskiya bane. In gemun dan uwanka ya kama da wuta, kokari ka kashe wuta gemun dan uwan naka. Kuma haka Nijar suka mana. Lokacin da aka yi yakin basasa, duk duniya aka hana a siyar ma da gwamnatin tarayyar Najeriya makami. Amma Nijar lokacin Dore Hamani yana shugaban kasa, Janar Gawan ya aika sarkin Daura Muhammadu Bashar ya je ya sami Dore Hamani da shi da wasu. Ina ganin in ba na manta ba akwai sarkin Daura Muhammadu Bashar a ciki, akwai Alhaji Umar Dikko a ciki, akwai Alhaji Isa Kaita a ciki da wasu. Suka sami Dore Hamani cewa shugaban kasar Najeriya Janar Gawan ya turo mu ku taimake mu ku siyar mana da makamanku. Duk inda muka je siyan makamai an hana saboda ana son yan tawaye su yi nasara akan tarayyar Najeriya. Dore Hamani ya ce Allah ya sauki, Allah ya sauki, ya dauki wa kira Janar Gawan. Ya ce Janar kuma zaka ce mu siyar muku da makamai. Menene bambancin Najeriya da Nijar? Har wani mawaƙin Nijar ga wafilin yana cewa Najeriya da Nijar daidai suke. Ya ce duk wani makami da jamhuriyar Nijar ta mallaka banda wanda ke hannun 'yan sanda ko sojoji a waje suna gadi, in dai amuri ɗinsu ne a ajiye, sojan Najeriya su zo su kwashi ya ba su kyauta. In kun yi nasara, in kun samu dama kwaɗan taimaka mana da wani. Wai wanda ya baka abu shi zai ce ka taimaka mai saboda adalcin da mutanen Nijar suka ma Najeriya. Kuma da aka zo ana Boko Haram ɗin nan, jamhuriyar Nijar su suka matsa akan cewa sai an yi multinational joint task force. Su suka matsa. Suka kuma taimaki Najeriya gurgurdan iko. To wannan abu da ya faru na Tilaberi wajibin mu ne mu a matsayin mu na 'yan Najeriya mu ƙara tuna ma 'yan Nijar cewa jajirtattu ne su, masu son taimakon makotansu ne su, kuma wannan abu da suka yi na korar Faransa shi ya sanya yanzu Faransawa ke kokarin sa da samu rikici. Su jajirce su tsaya kyam kada su yadda wani ya amfani da su a rusa kasar su. Kuma in Allah da Allah zai taimake su, Allah zai datar da su, mu ma waɗanda suka addabe mu Allah zai mana maganin su. Dan mu mun yi fargajaji ne. An bari mutanen nan har sun kai karfin da wai za a zo wai karamar hukuma da jiha za ta zauna ta sulhu da su. Akwai malami na Allah ya ji kanshi ba dan ya rasu ba, Malam Arsalan Muhammad Arsalan professor ne, yana ABU. Akwai sanda ya magana yace shi ana shi fahimta yana ganin ya kamata in 'yan ta'adda sun saci mutum a daina biyan kuɗin fansa, a bari mutum din ya rasu, domin haka kaddarar shi take. Aka mai ca ai bai kamata ba, ai gwamma a biya. Da wallahi azim daga lokacin da ya faɗa shekara kusan 6 baya ko 7 ko 8, da an bi nashin da ya zuwa yanzu to ya za su yi, san dauki mutum an bari ya mutu ba shikenan ba, innaka mayitun wa innahum kullu nafsin, to shikenan an dauki mutum ya mutu, magana ta kare. Tunda mutane nawa ne za su dauka sai an biya kuɗin fansan su kashe mutum. To anda an bari ba a ba su kuɗin fansan, dole su bar irin wannan abin.
to amma an bari sun yi karfin da yanzu sai su zo gari ma su ki ɗaukar komai su kashe mutanen garin su kona abubuwan dukiyarsu saboda zalunci. Allah ya mana maganin su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka tarwatsa su ka watsa su da duk masu taimakon su a duk inda suke, Allah ka tarwatsa su, Allah kada ka ba su sukuni koda na minti daya. Alfarmasi yana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To manzon Allah irin adalcin shi kenan. Amma yanzu ka Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Masibti, yau Samdich, 27 ga wata na uku na Musulunci, ainihin wato Rabiul Awwal, hijira 1447, ya yi daidai da watan masu amsar albashi ga hukuma Leven na Benmuwa September 20 ga watan tara miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma ƙananan yara waɗanda ba su san asalin tarihin wato alaƙan Nijar da Najeriya, wanda ko da wani lokaci magabatanmu da suka shuɗe suna tabbatar mu duniya cewa Nijar da Najeriya duka daidai suke. Wannan shine kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin kyaukyawan ɗabi'u waɗanda ke da kwai tsakanin Nijar da Najeriya, kamar da kuka ji wannan bawa Allah mala Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Kuma addu'ar da aka yi ga waɗannan ƙasashe guda biyu Nijar Najeriya da suke fama da 'yan ta'adda wanda suke neman su durƙusar da waɗannan ƙasashe guda biyu, Allah shi muna maganin su, shine mai magani. La haula lana wala quwwata illa billahi. Ba mu da ƙarhi, ba mu da dubara sai Allah. Mu musulmi ne, mun dogara ga Allah, mun yarda babu mai yi sai Allah, kuma mun yarda babu wanda ya isa ya in ba Allah ba. Saboda ka Allah, muna neman taimakonka a cikin waɗannan al'amurra na waɗannan ƙasashe guda biyu, Nijar da Najeriya. Allah ka tsare muna su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasanmu ta Nijar da Najeriya. ‘Yan ta'adda duk inda suka ɓuya, Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyanar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, yanda suke ƙoƙarin cin mutuncin al'umma musulmi. Allah ka ƙasƙantar da su, ka wulaƙantar da su a wannan rayuwa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Kuma sozawanmu da ake kashewa a filin daga, musamman ma yankin Tilaberi, waɗanda suka rasa rayukansu a kwanan baya kamar da Malam yayi bayani, to Allah ya gafarta musu zunubansu, kuma Allah ya musu rahama, Allah ya sa su yi shahada, kuma Allah maɗaukakin sarki ya zame musu gata a cikin iyalansu. Babu abin da ke da kwai tsakaninmu da waɗancan ƙasashen duniya irin su Faransa da makamantansu, illa don mun ce ƙasanmu Nijar, kuma mun ce arzikinmu zai zamanto na ɗan ƙasanmu. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu da waɗannan zaratan jagorori jarumai waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka, suka raba ƙasar Nijar daga ƙashen bakin tukunya, ita ce Faransa, wadda ta yi katutu ta hana ci gaba da baya wato na ƙasar Nijar. Waɗannan bayan Allah su yi matuƙar ƙoƙari tare da taimakon Allah na cewa su musulmi ne, kuma Allah ya hangi abin da ke cikin zuciyoyinsu, suna da zuciyoyi na gaskiya, kuma da gaskiya suke jagoranci, kuma da gaskiya suke biyan Allah. Ba su da fuska guda biyu irin na 'yan siyasa, abinda za su faɗa ma talakawa daban, abinda a cikin zuciyoyinsu daban. Wannan ɗabi'o'in 'yan siyasa, wa'annan jaruman sozawa, dalilin da yasa kuke ganin suna nasara a cikin al'amuransu shine zuciya guda, abin nan da suka faɗi shine gaskiyar magana. Kuma ko da wani lokaci, dare da rana, in za ku yi musu adalci, mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman Chani kullun cewa yake ai addu'a. Saboda girman Allah, ba za ku yi wannan bawa Allah adalci ba. Kullun cewa yake ai addu'a, kullun cewa yake ai addu'a. Ba za ka taɓa yi mai adalci ba, ka faɗi ko da ɗaya rana cewa shugaban ƙasa ku cewa shi ka yi addu'a. Ka taɓa ji inda sun ka ce a to a yi tsahi, ka taɓa ji inda sun ka ce a to a yi buri. Saboda Allah, matsayinka musulmi, ba za ka yi makanka adalci ba. Da wannan huska za ka tsira a gobe alkiyama. Su 'yan borin wane ne ya gayyato su a cikin Nijar? Wabba su goyon baya, wazo ya zamna tare da su, ku kawo bidiyo kwaya ɗai wanda wani daga cikin wakilan gwamnati ya zo ya zamna tare da su.
yadda in an ka tai wurin addu'a ana ganin wakilan gwamnati sun zo masallaci ayi sallah ana addu'a saboda su yarda da Allah, to ku kawo bidiyo kwaya ɗaya inda wakilan gwamnati suka zo tare da su saboda su yarda da aljannu sun ka zamna an kai. Ba za ka ji tsoron Allah ba ashe, har yanzu kai ba za ka taɓa zub da makamman faɗa ba. Kana ganin za ka ci nasara akan wannan kirkire-kirkire wanda ko da an ka aihe ka kowa ya san da cikin Nijar ana bori, kuma borin nan daga masu yin shi har yanzu suna dai musuluncin nan kullum shi na ke ci gaba. Kai ba za ka ji tsoron Allah ba ashe. Idilu huwa aqrabu littaqwa. Rishin yin adalci ne yana nuna rishin jin tsoron Allah a cikin zuciyar ɗan adam. Yanzu nan hirar da nake yi a garin Zandar ana ana karatu alqur'ani, ana alqunutu, ana salloli. Jahohin nan gaba ɗaya kowace ta tura mutum 20 ana karatu alqur'ani, ana salloli. Dan me ba za ku yi musu adalci ba? Kuna ganin za mu zalunce su Allah ya kyale mu mu ta hudu da muka so saboda son zuciyoyin mu, saboda muna ƴan siyasa, saboda mun rasa wani kaso sai muna so mu nuna ma duniya cewa ba mutanen kwarai na ba. Wallahi ba za mu taɓa cin nasara in dai mun ci haka za mu yi, saboda ka mutane su falka. Da haka Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu da shi. Wannan bayan Allah musulmi ne na gaskiya, ko da wani lokaci hudu suka sun dogara da Allah, su yi imani da Allah, kuma ayi addu'a suka cewa ba mu taba jin sun ce a roki wani Allah wanda ba Allah ba. Da haka mu yarda musulmi na, kuma akan musulunci suke rayuwa. Saboda Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu na kasar mu ta Nijar, kuma makiya na bayyana da na koye na cikin gida da na waje, turawan mulkin mallaka, fata da baka fata, ya Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka tozartar da su yanda suke kokarin tozartar da bayonka na gari. برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.